Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sauraron wannan channel na kowace cuta da maganinta TV. Yau muna tafe ne da maganin ciwon ciki kowanne iri insha Allahu ta'ala. Ana neman watan ganyen sabara da ganyen rai ɗore yawansu ya zama ɗaya. A haɗe su waje guda, a daka, a tankaɗe, a riƙa tafasa cokali ɗaya a cikin ruwa kofi ɗaya. A tace, a sa zuma, a sha sau biyu a rana zuwa tsawon kwana 5. Ko mace ko namiji ko ciwon mara lokacin al'ada ko ciwon ciki, cikin ikon Ubangiji Maɗaukakin Sarki za a warke a samu lafiya.